haƙuri. Yalla bai kai haƙuri kada ka ce ke nuna da yaya. Ba. Yaya ba. Kai? Wai me yake faruwa ne? Wai mene ne yake faruwa nan gurin ne? Ya wani idan ka... Iya da idanunka kana kallo kana tambayar me yake faruwa? Ko kuma suwaye? Yalla bai. Me gida? Yalla bai, bai dace ka sa musu baki ba banni da su. Ni ne da su, ni ne zan shanye su ɗaya bayan ɗaya. Kutu mai lashi, kai! Wayo! Kai, me abin ihu?